'Yan fim sun caccaki Adam A. Zango, malamai kuma sun yabe shi kan maganganunsa. Hakan da ya samo asali ne bayan bidiyon da Adam A. Zango ya wallafa akan rikicin malamin da ya ce kaf ɗin cikin Kannywood babu mai addini. Hakan ya sa Adam A. Zango ya fito ya nuna alama kamar yana goyon bayan malamin akan abubuwan da ya faɗa. Sannan kuma sai Adam A. Zango ya karkace daga kan maganar da ake ya tafi kan wasu al'amura wanda suka shafi masana'antar Kannywood, yayin da yake faɗan cewa tabbas a cikin masana'antar Kannywood ba su da haɗin kai ko kaɗan, sannan matan da suke zuwa ba su da tarbiyya. Har yake faɗin cewa shi a cikin 'yan kamfaninsa dukkan su suna da tarbiyya. Sannan kuma batun auren da 'yan fim ba sa yi, sannan kuma batun cewa 'yan fim ba su auren junansu, shi ma jarumin ya fito ya maganganu idan ba ku manta ba. Bidiyon da mun ɗora shi a cikin tashar duniyar Kannywood, idan kun duba baya za ku gan shi, na Adam A. Zango wanda ya dogon bayani akan Kannywood din da kuma abin da malamin ya faɗa. A nan kuma Ibrahim Sinana wanda aka fi sani da Dumbadis ya fito ya mishi martani. Bayan martanin Ibrahim Sinana akwai maganar wani malami dan Nijar wanda ya goyi bayan maganganun da Adam A. Zango ya yi. Ku biyo mu domin kallon bidiyon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai magana naku har kullun Ibrahim Sinana. To yau magana ta da na fito zan yi ne akan dan uwana kanina abokin sana'ata wato Adam A. Zango. Dan na tashi da safe ne kurosin din wani bidiyo nasa da yake wasu bayanai wanda bayanan da yake ma bayanan nasa ma ba akan kadamin da muke magana yake yi ba. To dan uwa Adamu, mu fa ba wai mun ce dan an ba mu shawara muke wannan babatin ba fa. Ai ko mutum ya bada shawara ko karka bada shawara, kai kanka ka san in kai mai kyau ka sani. Kai kanka ka sani. Kuma babu wanda zai fito yau ya ce mu gyara, mu kasa gyarawa. Wallahi. Duk mutumin da zai yi kuskure a dora shi akan kadami yayi kuskure, ya ƙi ganewa ya ƙi yadda ya yi kuskure, wannan jahili ne ya yi. Kuma duk maganganun da ma kake yi mu ba kan irin mu ba ne. Kamar ina so ka saurara, ka je ka ja ki duba topic ɗin malam abin da ya faɗa a kan 'yan fim. Shi ne dalilin da ya sa Musbahu Ahmad ya fito, Al-Amin na Kaduna ya fito, ni Ibrahim Sinana na fito, da ragowar irinmu suka fito suka yi bayani suka maida martani akan abin da ya faɗa. Ya ce kakaf 'yan fim babu mai addini. A ga that means mu kafirai ne. To kuma kai ka yadda kana musulmi, babban malami ya fito ya ce kai kafiri ne, baka fito ka ce ba haka bane? Kuskure dai ka san kana yi tunda kai ba masumi bane. Ba wanda zai ce baya kuskure. Kuma mu wannan harkar da Allah ya dora mu a kanta, kullun roƙon mu Allah ka kawo mana abin da yafi alkhairi a rayuwar mu. To kai kuma kai Adamu ka fito kana cewa in za mu gyara mu gyara. To ai ba mu za mu gyara ba, ku ne za ku gyara. Domin ku ne yanzu take yi da ku. Ku ne yara a harkar nan. Ku kuke da farin jini, ku kuke da citta a hannu, kuke fina-finai. Kuma ku ne 'yan matan suke gani suke fitowa. Mu da 'yan matan ma tsoron mu suke ji. A fim din ku ba mu rol ɗin da 'yan mata tsoron mu suke ji. In mun fito waje suka gan mu su ji tsoron mu. Dan ni yanzu ka san ni dama rawa da waka kuma ai takuci. Kai mawaki ne, kai dan fim ne. Yarinya za ta ganka ta fujiro ta tuwo saboda kai. Sai ka fi karfin zuciyarka, duk da na san dai kana kokari daidai gwargwado. Amma maganar da kai ne kwata-kwata sai na ga ba mahamlin da muka tsaya kai maganar ba. Tunda mu muna faɗa ne akan cewa an ce mana ba mu da addini. Ba muna faɗa ba ne akan wai dan an ba mu shawara ba mu ɗauka ba. Wanda bai kai malam ba ma, in dai ya ga kuskure a tsakaninmu ya faɗa, wallahi sai mun yi amfani da shi. Kuma ina son duniya ta sani, duk wannan kuskuren da ake cewa 'yan fim suna yi, ba fa a cikin fim suke yin sa ba. It is a personal life na mutum ko na wata. Wanda kaga ka haifi ɗa ba ka haifi halinsa ba. Ba za ka ce wadan kana so ka kyautata wa duniya wai saboda kana so ka kare harkar fim, duk inda dan fim yayi ko ya fim ta tafi za ka bi ta a baya ka gabe za ta yi, in za ta yi abu mara kyau ka ce kar ta yi. Wala ba kai saka wannan ba. To kai naka aikin fa. Amma kullun in aka zo taro, kullun malamai muke kawa su faɗakar da mu, su daɗa ɗora mu akan kadami na fim. Yanzu Izzar So na wannan yaran
Lawan Ahmad me baya nunawa na zama lafiya, ka zama mai hankali, ka zama adali a duk inda aka dora ka gani? To mutane sun mana ca, dama mu na sake faɗa, na daɗa faɗa, duk abin da zai zama sharri to an fi nuna namu, amma alkhairin da muke ciki ba za a gaya mana ba. To kai Adamu ka zo kana cewa laifinmu ne mu gyara to a ni wallahi tallahi wannan magana da aka faɗa ina kan kadami na, ni ban yi laifi ba. As long as ka ce ba mu da addini, ni har gobe na ina challenge din wannan maganar. Amma in dai magana ce ta cewa shawara abinda kuke yi ko kuma abinda ake a fim ya kamata a tsaya a duba a gyara, to wa zai ki gyara in dai ba tsinanne ba. Ni maganar da malam ya faɗa yake cewa a duk yan fim babu mai addini, ni akan ta nake ba zaune, ba akan wai baraka ta fim ba, waye baraka ta fim ku za ku gyara, ku kuke yin fim. In kun gayyace mu ma fim, iyakacin mu ku dora mu a cikin daji, mu kun fa ba mu ran barayi ko fashi ko kisan ko zalunci. Shi yasa kaga ma mu matan ba ni ba taba sa wata a fim ba, saboda ni ba ma waje na, ni ba zan ma bata ma sha'awa a fim ba ta kalle, ba zan ma bata sha'awar a fim ma har ta ce ta biyo ni ba. Yawwa ni ba ma zan bata wannan sha'awar ba, saboda ba dan komai ba, saboda ni mutum ne wanda nake harka ta in ayya wanda nake samu. Amma ku kuke yin fim, ku ne matsayinku na yan fim, ku ne jajayen wuya a cikin fim. Wa'annan matan ku suke gani su zo fim, duk da dai na daɗa faɗa kana yin daidai naka gwargwadon. To don saboda haka Adam A Zango, wannan magana taka da ka faɗa, wannan magana taka da kake yi, wallahi ba akan hurumunta muke ba. Kuma Musbahu Ahmad, Alamin da dai ragowar irinmu duk ba akan wannan magana suka yi ba. Dan Allah dan Annabi, in za ka yi magana ka tsaya ka duba, ka hankalta, ka fara sauraron topic kafin ka bada reference. Dan na san wannan topic din yanne kai wannan bayanin da na crossing din bayanin ka, na san baka saurari malamin nan sosai ba, baka saurari topic din sa from A to Z ba. Wannan gyara ne ga mu yan fim gaba daya. In kai wannan magana Adamu, to ina mutanen da suka fito suna bakin ɗinmu suna cewa abin da aka faɗa a kanmu bai daidai ba, kai kuma ɗan fim ka fito ka ce wai ka nuna duniya kenan abin da aka faɗa a kan kanmu daidai ne kenan. Mu ba ma kin ɗaukar shawara, duk wanda zai kaga ya ki ɗaukar shawara jahili ne. Na gode, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa wannan sako ya isa mu Adamu, kuma Allah ya sa mu gane, kuma duk mu mai son ya ba mu shawara kofa a buɗe take. Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ka zaba mana abin da ya fi alkhairi, Allah ka sada mu da sayyidina Rasulullahi, Allah ka shirye bayan mu, Allah ka kawo zaman lafiya a ƙasar mu, Allah ka sa wannan zabe da za a yi, Allah ka zaba mana shugaba na gari, Allah ka zaba mana wanda zai ɗaukaka musulunci, Allah ka zaba mana wanda zai kawo zaman lafiya a wannan ƙasa tamu, dan darajar sayyidina Rasulullahi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mai magana naku Ibrahim Sinana, na gode. Alaikum wa rahmatullah. Yanzu nan nake sauraron magana na Adam A Zango da yayi bayani da yayi akan maganganu da aka yi akan yan fina-finai. To yayi bayani, akwai abubuwa da ya faɗi guda biyu wanda gaskiya ni sun burge ni. Ya ce lallai akwai kurakurai, kuma ya ce yana fatan Allah ya sauya mai sana'a. Wannan kuma shine abin da muke zaton za mu ji shi a bakin ire-irenka Adam Zango. Inda a ce sauran abokanka haka suka faɗi, to lallai za mu tabbatar cewa kuna tare da mu akan cewa lallai akwai barna a cikin harkar fina-finai. Fatan da muke maka, Allah ya baka ikon canza wata sana'a, Allah ya azurta ka da wata sana'a wanda tafi wannan. Ka yi sana'a wanda za ka rayu cikin kima, sana'a wanda take ta halal, ka gamu da Allah salim alim. Allah ya baka ikon tuba ka bar wannan wato aiki na barna, da kai da sauran duk wanda suke da tunanin cewa lalle wannan abu kuskure ne. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wani bawan Allah yake tambaya, wai shi su fina-finai babu amfani a ciki ne, babu wani alheri a ciki?
to giya ma Allah ya ce akwai amfani a ciki, na'am caca ma akwai amfani a ciki, na'am amma zunubin da ke cikin giya da caca ya fi amfaninsa yawa. Laifi da barna da ke cikin fina-finai ko da akwai amfani a ciki ya fi amfanin yawa. Allah ya faɗa mana yake cewa yas'alunaka anil khamri wal maisiri qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nasi wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Allah ya ce ma Annabi Muhammad alaihi wasallam suna tambayan ka game da caca da kuma giya. Allah ya ce gaya musu akwai zunubi da yawa a ciki babba, akwai amfani ga mutane amma zunubin ya fi amfani. Fina-finai lalle wani lokaci ana yin fina-finai na jawo hankali, wani film ma idan ka kalla za ka ga kawai adalci ne ake so a nuna shine zai ci nasara, azzalimi a ƙarshe shine zai taɓe kuma shine zai zama abin tausayi. To kaga idan ka kalli wannan fina-finai sai ka ce to ai wani lokaci kaman wani nasiha ne ko jan hankali. To nasiha ana yin shi ne da Qur'ani da hadisi ba da fina-finai ba. Kuma ko da akwai amfani a cikin fina-finai, wato laifin kan da ke ciki da barna zai sa a haramta fina-finai. Na ji wani ɗabgagge yana cewa wai akwai aya da ta ce film haramun ne. Kai Allah ya shirye ka. Wato mutane suna ban mamaki malam, wallahi ban sani ba, rashin sanin addini ne, son rai